bushi bai kashe wutar lantarki. Gurnanin bakin kare bai hana kura shiga gari ko yaushe. Na ɗan bara da jikan Umaru. Duk wanda rani ya yi tsawo bai hana ma tofa toho don wallahi ba ruwanta da sai. Da soke da soso uwar turare kwalba. Karya aka wa rijiya. Ruwa na gulbi ɗan bara da jikan Umaru. Suna bi ɗan matsayin ka Ali ba ka san matsayinsu. Alu da kai da su ba ɗaya ba. Wallahi tun wurin talinta Allah daban-daban ya yi. Na haɗa ma masu warge su bari. Duk inda karakin kada ya motsa na ce ɗiyan kadodi su laɓe. Doki shi ka haihuwa a yayin ɗanai. Na rance da Allah ɗan bara da jikan Umaru zaki babu masu yayan ɗanai don zaki ɗiyan mutane su gaci. Ba su ɗaya ka ba su da Allah. Namijin maza da zaje mai kai kihi ganga an ratu bindigar jabbar. Da ɗayan hadari na ruwa awaki ka faɗi in ka ga manya na gudu ƙanani ka mutuwa aludin baka nan maza suke maza na rantsa da Allah da ka taho mazan mata na tashi tsaye ɗan bara da jikan Umaru maza tsoye su shige na rantsa da Allah sai ka wuce su komo ko da ɗai in yaro na kwace uwa ta ka daka don in kishiyar uwa ta ka daka na rantsa da Allah shiga guda hige ta biyu tana korata. Ni kan ina nan abadar duniya ga duniya tare da kai na rantsi da Allah in ina rufa da kara sai dan bara da jikan Umar da zaje mai kai kihi gaga mai zagen kuwa rufa